soyayya tsakani ka sai na zubar hawaye na. Na soki gaske ba yau da raba, sannan kuma ban zo da fada ba. Mai batu akan so ku duba, ba za ka gan shi ya shirin fada ba. Domin kwaso yana da sirri ne, mai sanya zuciya nutsuwa ne, mai sanya kwanciyar hankali ne. Ma'adani na sirri ku gani, bai kyalawa na ko kuma wani, shi ne silar zuwan ikiwa ne. Kowa ka gan shi ya zama wani, so ne ya kai shi wannan mataki. Na zo gare ki neman masauki, ina bidar ki ya fan mayafi, a zuciyar ki in zam sadauki. Mai kare duka fadar ki, a gare ni shi ne mafarki. Sai ke ka ce ban kai ba, gare ki ban zamo malami ba, indai abin ki ba za da kai ba. Me kike tunani akan aure? Kin mai da zuciya ta kamar kyaure, na kasa gane launin fari kore. Ba nutsuwa ku duba yadda na kare, nai batu ki sa kafa ake shure. Duk darajar mace gida na aure, komai ya zo mata sai ta jure. Mata bidar a ce kin yi kure, gare ki nan miji kamar uba ne, sannan gare ki kuma malami ne. Jigon mace na miji ne, gatan mace na miji ne, jin daɗin mace na miji ne, jagoran mace na miji ne, ginshikin mace na miji ne, warzan mace na miji ne, inuwar mace na miji ne, fitilar mace na miji ne, abokin rayuwar ki na miji ne, garkuwar mace na miji ne. Kiyo tunani, ki kara yin tunani.